Records. Sound alcohol. Lilin Baba. Yo, what's up, my people? I go by the name Digidami, popularly known as Sound Aura. You know what's up? This is the making of Dama by the boss himself, the CEO Northeast Record, Lilin Baba. So let me take you on a ride, as usual. Let's go. Abuja na kena, senaganta samira, lekawarta amina, nagirata da suna. Lilin Baba. Yeah. This is Lilin Baba, aka on top, aka boss. Welcome. Aka the lion. Biyar mata ki taho ga dangata ki zo mu je ki bani dandama zinariyar mata ki taho ga dangata ki zo mu je ruwan zuma ruwan zuma. Let's take soyayya again. Soyayya. Let's go again. Soyayya ruwan zuma. A Abuja na kena, senaganta samira, daga warta amina, na kirata da suna. Sai ta juya ta kalla, na ita kugurinta, sai na bata wayana.